Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani game da yadda ciwon hanta yake kama mutane, sannan kuma da maganin da mutum zai amfani da shi wajen in wannan ciwon ya kama shi yana amfani da su na neman waraka. Sannan kuma zan yi bayani yadda mutum zai tafi gun likita ya je bincika lafiyansa bayan yana amfani da waɗannan magungunan nan. Kafin da yi waɗannan bayanan ɗin, wannan abin da nake gabatarwa yana ƙayatar da ku, za ku yi subscribing na wannan channel nawa, sannan kuma ku yi danna ƙararrawa duk lokacin da na soke wani bayani ya zo muku kai tsaye, sannan kuma ku yi sharing ku tura ma 'yan uwanku su ma su fa'idattu da shi. Na farko, ciwon hanta ya kaso kusan hawa 5, saboda akwai virus A, sannan kuma akwai B, sannan akwai C, sannan akwai D, sannan akwai E. Kowanne daga cikinsu kusan hanyar ɗaukan nan kusan abu ɗaya ne, sai dai kowanne ya fi haɗari daga cikin ko ɗaya daga ciki. Masu haɗari sosai su ne A da B, sun fi haɗari sosai, amma B ɗin ya akasari mutane suna tare da shi kuma suna waraka cikin su. Amma ya zamanto virus A din yakan kawo illa wani lokaci, kuma in Allah bai yi ba haka ga mutum ma ya rasa rayuwarsa game da wannan ciwon. Na farko, hanyar da mutum zai ɗauka ciwon hanta na virus A shine zai iya ɗauka ta hanyar ruwa, ta shan ruwa, ko kuma ta hanyar abincin da mutum yake cin ya kasance abinci ne mara kyau, ko kuma ruwan da yake sha ruwa ne mara kyau, irin ruwan ƙauyuka, ko kuma ruwa wanda ake ajiye shi akan hanya ba a rufe ba, iska na bugan shi da ƙura. Wannan ruwan nan zai iya sabbaba ma mutum wannan matsalar na ciwon hanta na virus A. Sannan kuma wannan ciwon nan wani lokacin mutum yakan iya ɗauka ta hanyar saduwa. In ya zamanto namiji ne ya sadu da mace mai fama da wannan ciwon nan, to zai iya ɗaukan wannan ciwon hanta inda ya kasance tana fama da ciwon hanta, ko kuma mace ne ta sadu da namijin da yake da wannan matsalar ta ciwon hanta, ita ma za ta iya ɗaukan wannan ciwon. Sannan kuma akan iya ɗaukan wannan ciwon nan ta hanyar sumbanta, ma'ana sumbantar mara lafiyan nan, shi ma mutum zai iya ɗaukan wannan ciwon nan. Haka in namiji ne ya sadu da mace wanda take dauke da wannan ciwon, zai iya daukan wannan ciwon nan. Akan daukan su ta wannan hanyar nan da sauri fiye da kowanne ciwo da mutane su. Sannan kuma akan iya daukan su ta hanyar sumbata, ko kuma ta hanyar jini, ko amfani da reza, ko kuma duk wani abin wanda zai taba jinin wancan nan ko kuma yawunsa, mutum zai iya daukan wannan matsalar na ciwon. Sai sa ciwon yana da hatsari a cikin jama'a. In mutum yana tare da shi sai ya kiyaye waɗannan ababen. Kai in yana da mata sai nisance ta, ya zamanto ya sha magani wanda zai samu kariya kai ya dora mata wannan ciwon nan. Sannan kuma akan iya ɗaukan wannan ciwon nan ta hanyar aihuwa, ma'ana ya kasance uwa da uba suna fama da wannan matsalar na ciwon hanta, to in sun haifa ɗansu dai iya ɗaukan wannan ciwon. Sannan kuma bacin haka mutum ya kiyaye wanke hannunsa duk lokacin da ya zo dici, ya kiyaye wanke hannunsa, don hannu yakan ɗaukan cututtukan da zai jawo ma mutum matsala akan hantansa. Haka kuma mutum ya kasance na cin abinci ko kuma shan ruwa masu tsafta, ya je na shan ababen da ba su da tsafta. Sannan kuma mutum in yana tare da wannan ciwon nan, kamar yadda na faɗa, kai ya je yana saduwa da mace, ya nisance ta har sai ya fara samun lafiya. Shi virus B, in mutum yana fama da wannan matsalolin, shi ma wannan akan iya ɗaukan shi ta hanyar kamar yadda na faɗa, in mutum yana tare da shi ya sadu da mace dai iya ɗauka shi ma virus B, akan iya ɗaukan shi ta wannan hanyar nan. Sannan akan iya ɗaukansa ta hanyar aihuwa, ko kuma ta hanyar iyaye suna da shi, ko kuma wani lokaci in dangi ma suna da shi, zai iya faruwa a jikin ɗan adam. Sannan kuma akan iya ɗaukansa ta hanyar mani, sannan akan iya ɗaukansa ta hanyar yawu, kwade fiye ma da virus A. Don virus A wani lokaci ba ɗaukansa ta hanyar yawu, amma shi virus B akan ɗaukansa ta hanyar yawu. In ya zamanto mara lafiyan ne ya sha ruwa ko abin sha ya kurba ya baka, to zaka iya ɗaukan wannan matsalar. Sannan kuma in yana da mata yana sumbantanta, shi ma za ta iya ɗauka ta wannan hanyar canjin yawo. Na gaba shine virus C, shi ma mutum hanyar su kusan ɗaya ne, ana iya ɗaukan su ta hanyar jini, sannan kuma akan iya ɗaukan su ta hanyar saduwa kamar yadda na yi bayani. Sannan kuma akan iya ɗaukan su ta hanyar allura, ma'ana an huda wannan da allura aka huda shi da iya ɗauka,
ko kuma hanyar abin aski ko kuma reza, in an yi wannan ya yanke farce da shi ta yanke shi, wancan ma ya yanke farce da shi, to zai iya ɗauka ta wannan hanyar. Sannan sai virus E, shi ma kusan hanyar su ɗaya ne, sai dai shi an fi ɗaukansa ne ta hanyar abu guda biyu, shine hanyar abinci da hanyar ruwa da mutum yake amfani da shi. Shi waɗannan su ne manyan hanyar da aka ɗaukan wannan ciwon nan na virus E na ciwon hanta. To abin da mutum zai amfani da shi na wajen magance waɗannan ciwon nan da na yi bayanin su, na farko virus A, in mutum ya kamu da wannan ciwon sai ya samu zumansa mai kyau, zuma na asali, sai na sawa a ruwa cikin kofi guda yana sha so 3 ko so 4 a rana. Wannan zai gwade da gaske dai sa hantan din ta sake, kumburin da ta yi da taurin da ta yi duka da ta sake kuma ta fara aiki da yardan ubangiji. Sannan kuma mutum zai iya samun fitsarin rakumi yana shan shi sau 2 a rana, ko kuma ya samu nonon rakumi yana amfani da shi. Haka sauran wanda ne bayani na virus B da C da D da E duka mutum zai iya amfani da nonon rakumi yana sha wajen magance su. Sannan kuma mutum zai iya amfani da man na'ana, ya samu man na'ana mai kyau yana sha babban cokali na cin abinci so ɗaya kafin ya ci abinci. Haka ya ci abinci ya sha so 4 a rana yana amfani da shi, shi ma zai taimaka masa kwarai da gaske. Sannan kuma mutum zai iya samun citta, shi ma yana amfani da citta ɗanye, ana matse masa ruwan nan, ana masa jus da shi, ko kuma a dafa masa kamar shayi yana sha kofi 2 a rana, shi ma zai kawo masa waraka da idan ubangiji. Sannan kuma mutum da iya samun handaba, shi ma mutum da iya samun sa wanda ake cewa Islamic chemist, in ka je da su baka wannan ganyen itacen nan sai ka zo ka tafasa kana sha ruwa, ma'ana kana sha ba tare da suga ba so 3 a rana, shi ma zai taimaka kwarai da gaske wajen magance waɗannan matsala na ciwon hanta. Sannan mutum da iya samun shayi na green tea, shi ma yana amfani da shi yana shan shi ba tare da suga ba so 3 a rana. Sannan kuma mutum ya kiyaye shan shi green tea kamar yadda na sha bayani, ya kasance mutum sai ya ci abinci ya sha, ma'ana ba daga cin abinci bai. Sannan mutum ya samu kurkum yana amfani da shi yana sha kamar shayi. Shi dai mutum da ya samu babban kofi ne guda ɗaya, ma'ana yana sha sau 2 a rana, ma'ana wanda zai kawo dai iya wanke masa wannan hantar nasa. Sannan mutum da iya samun green tea, shi ma yana sha, ma'ana ya kiyaye dai amfani da shi ba tare da ya koshi ba, dan zai iya kawo masa matsala, amma kuma da ba daga cin abinci ba da ka yi amfani da shi. Wannan takaice shine maganin da mutum zai yi amfani da su. Sannan sai mutum ya kiyaye shan ruwa, ma'ana ya ji kishi kawai ya sha ruwa kai tsaye, ma'ana ya kwarbar ruwa so 1 so 2 so 3 haka, zai ba hantansa daman da za ta iya karɓar ruwa. Sannan kuma mutum waɗannan ababen ɗin ya faru da shi, ya garzaya gun likita, ya je ya gwada shi, sannan kuma ya ɗora shi akan tsari na magani, ma'ana kai ya fara amfani da magani ba tare da ya shawarci likita ba. Sannan kuma ya fada masa shi wannan ciwon hantar nasa wanne irin nau'i ne, yana virus A ne ko B ko zuwa ƙarshe. Mana dole ne mutum ya kasance yana ziyartar likita, sannan kuma yana bin dokan likita da ya ɗora shi a kai na wannan maganin nan da kuma wannan ciwon nan. Sannan duk abin da likita ya ce masa ya bari ya yi ƙoƙari ya bari. Don dakata a nan sai kuma bayani na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.